Ai mai gari ina gaya ma. Na'am. Malam Mato ya sai da gonar fako. Can gonar fako ne. Can gonar fako aka siyar ba ba tare da an gaya mai gari ba. Gaskiya kamata a ɗau hukunci. Wato Malam Lado, ai gonar fako da kake magana akan. Ina jin ka mai gari. Ai dan gidan Ladidi ne ya siya. Dan gidan Ladidi ya siya. Ladidi ne koko? Shi ita. Na'am. Kuma lokacin da aka siyar da gonar sai da aka zo a nan aka kasa la'adar. Kai ma man cewa kai ai an ba. Na'am. Gaskiya ne mai gari. Allah ya kara da gari lafiya. Akwai ka da mantuwa Malam Lado. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Officer. Yes sir. Officer. Thank you. Officer ne. Barka da zuwa. Officer ne mai gari. Sanninka da zuwa. Ai na ga ofisan. Gaskiya ne. Sanninka da zuwa. Barka da zuwa. Ya gari. Tashi lafiya. Ya guduba. Alhamdulillah. Ya yara. Ya girma. Ya lafiya lau wallahi. Girma ana ta fama. Ya na ganka da jaka haka niki. Wallahi tafiya ce ta kama ni ranka ya dade. Na'am. Tafiya ce ta zo min on schedule. To. Abin da fike wacce ban san. Angelus. Angelus kenan. Ina ga can haka da aje kame. Mando talk please. So shine na ce bai kamata a ce na yi tafiya. Na'am. Ban shaida maka ba. A yana da sati ko ma sama da haka. Ba kai da ce ka sani. Gaskiya kai hankali. Gaskiya ne. Kai hankali. To Allah ya maka albarka. Kai hankali yaro. Ya hankali mai gari. So shi ita madam tana nan a gida? Na'am. Madam kenan ka gane ranka dade. To za dan ba ta kula da Allah yanda ya kamata har zai zuwa dai kan dawo. Tangi saboda kai kawo kenan. Yawwa. Ka san yaran zamani. Gaskiya ne. Allah ma albarka. Wannan abu yayi ke. Za a dinga kulawa da gidan insha Allah. Ka san wannan mai gari namu akwai ba da kula. Akwai fadda haƙin makwataka. Duk wani talaka da ke rikayi yana fidda masa haƙinsa. Za a kula ma. Kai kuma farar dabara da ka zo ka nawa da mai gari. Gaskiya ne. Ba kai ƙasa a gwiwa ba. To ni sauki nake. To Allah ya tsare. Ni nan. Ni dai. Dama sako ne ya bayar. Ya ce a kawo sai na ce to ni bari in to da kaina mai garin gaba daya. Mu je sai in ba da shi. Mu je ciki. What? Allah. Saboda yanayi na rayuwa. Wannan yanayi yanzu duk lamarin ya ɓaci. To ai ba sai kin yi shimfiɗa ba, kiya shimfiɗa kuma ni da na zo zan tafi yanzu. Ai ba sai na zauna ba. Ba sai na zauna ba. To ai da mu je dai daga cikin gaya muke sakon sai in gaggauta in tafi. Tunda ni ma akan hanya nake. Yawwa. Wallahi tafiya ne aka daga. Ina a wai an yi fasu da ta ba this week bane. Ba this week bane. Wallahi sai Okay, to sai yauce kenan. sai da su insha Allah ya A to ba da. Wallahi ya gida. Ka ce muna nan ne kenan. A ana tare. A to bari je nan ni ma je in dawo. Ka mun ta baya ka mun biya ci. A to yalla bai ai mu je. Yawa shi ne ai. Gaskiya ne. Assalamu alaikum. Mai gidan ne? Dato? What? Lulluɓa mafita ake nema lulluɓa. Assalamu alaikum. Kawai na ma na samu zan zo na ba da ɗanwa. Madam kika kuma tafiyan mu an daga an fasa yin tuwon satin sai ne su Allah kai. Kuma ba waya ne gida ba. To wanda waya kuma tun da dai miji ga yan aus ne kawai na dawo ba. Ya dai kake wai kina tono da ni. Ba. To wannan bukiya mu shigo da shi. Ba da mai a gida. Lafiya. Na gajiya. Ya nake jin kamar motsi yana nan ne. Wai me fa? Wanki ne wallahi. Kai wanki ba na gaba ke kai kai mutane ba. A ba ya guri mana. Ba na sai wannan abun. Sorry sir. Kai wanki me? What? Kai zama ki nake da kai na. Sorry. Kakka dau mataki. Har me ka sani? Kakka dau doka da kanka. Kakka dau doka. Kakka dau doka. Bari mu tambaye shi tukunna menene ya kawo shi. Ba
tsaya mai gari ne mai gari ne to me kawo ka wato kadangare ne ya shigo maka gida sai na ga cewa ya kamata ka a turo yaro ya zo ya ci amana ci ne na ce bari in zo mai garin da kansa ya zo what yasa ma na zo a yi hakuri